بليت بحب المصطفى الختم أحمد أبي الكون والأخلاق فرعا وما احتدى أتاني هواه قبل أن أعرف الهوى صليت سعيرا في محبة أحمد علقت به والناس في سنة الكرى تمتعت منه الدهر إذ كنت مفردا مفصولة بتفكري وإن كانت على الفصل ولا أكثر ويزول العزم وعلى الحد غالبا يسوق صعابا والملاعب تكبر وجيد رسول الله حنبي محمد وجيد رسول الله يسبي دنيته إذا فرق العشر على يبدو وكلول المكنون والمسي عرقه وكلول المكنون والمسي عرقه فمثل رسول الله لم يعد مجمع وأعلم خلق الله أعدل خلقه من الناس أصحابا من الناس أجر ويا آدم للعالين ويا آدم للعالين ياسف نانه ويكتب لمن ومن يثرو يركب أشد حياء عن النبي محمد أشد حياء من زم الله رسول الله أشد حياء وياتي لمن دعا ويمتاب للمولى إلى الحق يرجع لا إله إلا الله لا إله إلا الله أشد على أنواع وياتي لمن دعا ويمتاب للمولى إلى الحق يرجع ولم يتورى عن حلال ولو حلال ولم تلفه في قلب الوقت يشبع ويركب آيانا جوادا ومرة إمارة وهينا راجلا ولا شخصيا سا ده الله كي ولا شخصيا سا
باتني زاهر انسى زاهر انسى باباتني با باباتني با انا ولا باي وندا يا مشي انا ولا باي وندا يا مسا وني باي واه مشي وني باي واه تي دان مسا يتي نا مكا باي واه يتي نا مكا باي واه ونن باي وندا ونن باي وندا na baka na baka wahayi na baka wahayi na baka nimomi da yawa na baka nimomi da yawa na baka nimomi na baka nimomi da na gabanka da na gabanka ba su samu ba ba su samu ba ni zan baka shi ni ne zan baka shi ran tashin kiyama ran tashin kiyama da wanda yafi wannan girma wanda yafi wannan girma ko wancan girma girma bayan ya ga ya masa haka mallaye ce bayan ya ga ya masa haka to ga zan ga ya maka wadansu ni'imomi da nayi maka zan ga ya maka wadansu ni'imomin da nayi maka ya kai annabi muhammad ya kai ma'aiki annabi muhammad kowanne kowanne gaggwaba ne gaggwaban ni'ima ne alam yajrika yatiman alam yajrika yatiman fa'awa fa'awa ai na same ka kai annabi muhammad ai ni allah na same ka kai annabi muhammad kai maraya ne kai maraya ne saboda mutuwar ubanka saboda mutuwar ubanka da ka zama maraya da ka zama maraya wani ma ne maka wani nima ne ni allah ne maka fa'awa fa'awa sai na tara ka sai na tara ka zuwa ga wanda zai kiyaye ka zuwa ga wanda zai kiyaye ka wanda zai tsaya wanda zai tsaya da lamarinka da lamarinka shine wa kakanka kakanka abdulmutallabi abdulmutallabi kaga wannan baiwa kenan mallace kaga wannan baiwa kenan babban baiwa kenan babban baiwa kenan bayan kakanka bayan kakannaka yare ne ka yare ne ka yare ne ka wane ne kuma yare ne ka shine ammin ka shakiki shine ammin ka shakiki abi dalibi abi talibi shimare ne shimare ne ka su mutane biyon ga mallace su mutane biyon ga su suka jiminci sha'aninka su ne suka jiminci sha'aninka kaga ni'ima baiwa da nayi maka babban baiwa ne kaga ni'iman da nayi maka da babban baiwa ne bayan wannan bayan wannan ni'ima na biyu ni'ima na biyu wa wajadaka dalan wa wajadaka dalan na same ka na same ka dalan dalan ba na bacewa bane mallace dalan da ba na bacewa bane domin annabawa domin annabawa kafin su samu annabci kafin su samu annabci Allah ya kiyaye su Allah ya kiyaye su daga bata daga bata bayan sun samu bayan sun samu kuma Allah ya kiyaye su kuma Allah ya kare kiyaye su daga bata daga bata wa wajadaka dalan wa wajadaka dalan na same ka na same ka dalan dalan karabu kana karabu kana gabarin shari'a gabarin shari'a ba halali ba halali ba haram ba haram bai zama ba bai zama ba da ba shi da ba shi fada fada fadaka alfahadaka sai na shi yadda kai sai na shi yadda kai na kawo maka alqur'ani na kawo maka alqur'ani na sanar da kai na sanar da kai halali halali da haram da haram na'am an fahimta mallace mu fahimta wannan baiwa babban baiwa kenan wannan kuma babban baiwa kenan ko kuwa ko ko a'a na same ka na same ka ka bace hanya ka bace hanya sai na gwada maka hanya sai na gwada maka hanya kaga babban baiwa kenan mallace ka ga babban baiwa ne ko na same ka ko a'a na same ka ka bace ka bace gabarin gari gabarin gari amintatta amintatta shine makka shine makka sai da shiryar da kai sai da shiryar da kai kai hijira kai hijira ka zo madina ka zo madina na'am to baiwa baiwa manya manya da Allah ya mishi mallace baiwa manya manya da ubangijin Allah ya mai ma'aiki shine Allah shine Allah ke kidaya manzo Allah shine Allah ke kidaya manzo Allah ina ga ya masa ne ina ga ya masa ne domin ya gode domin ya gode ba alqur'ani na'am ba alqur'ani ba alqur'ani na kawo maka alqur'ani na kawo maka alqur'ani ba halal ba halal ba haram ba haram na sanar da kai na sanar da kai halali da haram na ma sanar da kai halali da haram na biyu kenan mallace na biyu kenan na uku na uku na same ka na same ka fakiran ne fakiran ne talaka talaka fa'aginaka fa'aginaka sai na wadata ka sai na wadata
wadataka dawa na wadataka dawa na wadataka na wadataka na wadataka da dukiyan da dukiyan Hadija nana Hadija da dukiyan ta da dukiyan ta na wadataka na wadataka ko na wadataka ne a na wadataka ne da me na wadataka da me na wadataka da dukiyan Hadija da dukiyan Hadija na wadataka da shi na wadataka da shi da dukiyan Hadija ya rauni da dukiyan nan na Hadija ya rauni sai na wadataka sai na wadataka da dukiyan da dukiyan sayyidina Abubakar sayyidina Abubakar da nashi ya rauni da nasa kuma ya rauni sai na wadataka sai na wadataka da dukiyan da dukiyan na wadataka na wadataka da riban yaki da riban yaki kaga wadanda ni'imomi ne duka malace kaga wadanda ni'imomi ne duka shine Allah ke lissafa mini shine Allah ke lissafa ba annabi wanga ni'ima da nayi maka wanga ni'ima da nayi maka domin ka gode domin dai ka gode ne karshe mai Allah ya ce karshe mai Allah ya ce ba annabi wa amma bi ni'imati rabbika wa amma bi ni'imati rabbika fahaddith fahaddith ni'ima da nayi maka ni'ima da nayi maka wa dama mutane ka wasa shi ga mutane kar ka boye kar ka boye ka bayyana ka bayyana Allah ya bamu albarka annabi Muhammad malace Allah ya bamu albarka maiki annabi Muhammad wanda ta kafa wannan maulidi malace wanda ta kafa wannan maulidi Allah ya saka mata da alheri Allah ya saka mata da alheri yaranta Allah ya ayyanta dukkan su Allah ya musu albarka wanda suka zo mazaunin mun malace wanda suka zo mazaunin maulidin ga Allah ya ayyansu duk Allah ya musu albarka ya ayyansu dukkan su kuma Allah ya musu albarka amin Allah wadata mu malai yace Allah ya wadata mu ya bamu wadatan zuci ya bamu wadatan zuci amin an ce ma malai yace an ce ma Allah ya ga ma annabi Muhammad Allah ya ga ma annabi Muhammad na same ka talaka na same ka talaka fa aganaka fa aganaka sai na baka wadatan zuciya sai na baka wadatan zuciya ba wadata bane malai ce ba wadata bane ka tara abin duniya ka tara abin duniya duka gidaje gidaje wal tarkace wanda su tarkace tarkace wadatan zuci malai ce wadatan zuci shine wadata shine wadata na manzon Allah manzon Allah na yi maka wannan wadata Allah ya ce ba annabi kai annabi na yi maka wannan wadata laysa al-ghina na'am laysa al-ghina an kasrat al-arabi an kasrat al-arabi ba wadata bane ba wadata bane ka tara tarkacen duniya ka tara tarkacen duniya walakinnal gina walakinnal gina wadata sosai wadata sosai ginan nafsi ginan nafsi wadatan zuciya wadatan zuciya Allah ya bamu wadata Allah ya bamu wadata zuciya bi sirrin amanar rasul Allahu min shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim amanar rasul min ba'd la yaqulu minhu kunna na'budu billahi wa la